da na subscribe domin samun zafafan shirye-shiryenmu. Na zo da shi ne domin nuni da yadda za ku wainu a lokacin da nake saburbuɗan ku. Me kake faɗa ne? Sai mutum ya waini don ka san baɗar? Gwada kai mai gida muga. Me yasa kake bashi ƙwarin gwiwa? Ku bude fuskokinsu, muga su wane ne waɗannan? Kai, jana hankali yana da masa yasin. Wai Allah, wai. Kai, ku yi wani abu mana. A'a, ku shirge su mana. Kai, kada ka bisa idanu na za su samu matsala. Kyakkyawar shawara. Allah. Ya kuma ke dawa gare ni. Wayo, baba. Wayo, bai gida wannan gyaran naka ya gyaru, ya wadatar haka. Wallahi basir ina ya fashe. Wayo. Wallahi jini yake. Sun sa hulunan fuska sun sambaɗe mu ko? Mu ma hulunan fuskar za mu samu rama. Kuma mu ma mu siyo katantan wowi. Mai juyawa kamar haka ba? A siyo su ai suna da salo. A siyo su. Kai gari daɗi. Kai kyale ni. Ni bai tunani nake akan martanin su da zai biyo baya. Ni ma yana rasa hular fuskar nan. Dalilin da baka sa ba saboda ya san cewa za mu sambaɗe su ne saboda sun sambaɗe ka. Me yasa zaka sa to? Kuma ba haka ne. Kaga, shi ma dai da mun sa masa hular fuskar nan. Da ba wata damuwa. Gara ya kasance a cikin irin wannan damuwar in ba haka ba ya dinga nemo rikici kenan. Mu je.
addu'a kike ko waka? Duka addu'a take rerawa. Mama na ci gaba. Mai gida, nan da ki shigo ba alamar ba da haɗin kai a tattare da shi. Ya ke siyar da kamfanin. Idan ya ki jin maganar mu, ai ba zai ki jin ta tawaga ba. Kamar wa kenan? Vicky bai. Kanina, ba ni ta bakin size guda biyu. Rufi 32 ne. Kaga hanzari ya sa na manta lalita ta. Gobe zan baka kawai. Ai ba a haka mai gida, ni ma da na manta kuɗi na aida ba a ban sari ba. Kawai shikenan. Kaga nan wa, shugaban yanki Sanje Tiwari a ƙarshen wannan layin yake. Je ban yi bacci ba ina tsara yadda zan sheke shi kaga bindiga ta ma. Haka zalika ma kaga waɗannan alhudusan. A cikin wannan hanzari na manta lalita ta. Uzuri na gaske ne, saura ya rage ina ka. Ga kwalin gaba ɗaya yalla bai. A'a, biyu za ka ban, ɗaya kafin na sheke shi, ɗaya bayan na sheke shi. Malaran Murte, na gama shirya kundi akan biki. Tsarinsu shine duk wani filin da suka gaya musu kawai sai su kwace. Kuma za su iya komi don su ga sun samu. Kama daga siyarwa da ɗalibai miyagun ƙwayoyi, zuwa fashi da makami garkuwa da mutane da dusu miyagun harkaloli. Duk aikinsu ne kuma sun kashe ɗaruruwan mutane. Kama daga 'yan siyasar jiha zuwa 'yan sanda sun gurɓata kowa da rashawa. Ba wani wanda yake iya ja da su. Wannan kundi da na shirya akan shugabansu za a tafi da shi zuwa Delhi, sannan zai bada damar kama shi don Allah. Shugaban yanki. Kai, shine har zaka je ka sanar da cibiyar bincike akan Vicky Bai? To yana can Malaysia, kai kuma zaka giyama. Maza fece. Mai gida! Wayo mai gida! Shh, ke, ba na so na ji mata sana kuka. Idan kina da boko zaki iya samun aikin mijinki. Aka san haka zaki samu fansho. Har yanzu ke yarinya ce saki samu wani mutumin arzikin ki aura. Wannan baya da wani alheri ga iyali sai dai ga al'umma. Yaya Vicky? Ya kai. Shugaban yanki ya zama shekakke. Na kuma kona kundin. Yanzu cibiyar bincike bata da wata hujja. Na ji da komi daga hukumar tsaro zuwa ta mulki. Da kyau dina. Yau a wannan birni babu mai iya ja da mu. Babu wani mahalukin da zai iya ja da mu. Ya hakuri yalla bai, zan goge shi. Wannan kana ganin sa tattausa ne a ido. Shin kowane laifi ya aikata? Yaro, wani laifi ka aikata?
Ni ma wannan tambaya zan maka mai girma mai shari'a. Damfara na aikata, kisan kai na yi, fashi da makami na yi, ko fyaɗe na aikata. Bayan na gama aiki da na dare, da misalin karfe 4 na dare ina komawa gida. Kawai sai ga 'yan sanda guda 20 sun zagaye ni sun kwamushe ni. Na tambaye su me yana aikata haka, ba su ce komi ba. Mai girma mai shari'a ka gaya mun me dalili, me yasa aka yi arisin nawa, why, me ba yasa? alkali magana haka. Kasancewar wannan shine karanka na farko, kotu za ta yafe maka. Dandalin masoya ne nan, da mutum zai zo ya kara zuwa. Mai girma mai shari'a kaga irin jin kan nasa ko? Ka ji irin fanka masa ko? Laifukan wannan mutumi kalamai na ba za su iya bayyana su ba. Kamar me kenan? Cikin zakar dare ya kama kare ba ruwan sai masa dukan siya mai shari'a. Yayi wa kare duka? Kare da ka? Kare da ka? Kare da ka? To waya daga, kowa yayi kamar gawa sanar da barbada to. Shiru. Kana da wata hujja? Mai girma mai shari'a, na shi ka gani da kanka. Mai girma mai shari'a, wannan dauka tasa yayin da yake gana wa kare azaba da zakar dare, wani mai kyan ruhi ne dole aka fa sadarwa ta Facebook. Shugaban kungiyar kare haƙƙin dabbobi ya buƙaci da